Mubarak Dusa on the beat. Aya ga sanata jigawa ta gabar su tamu a jam'iyyar APC mu je zaki. Muhammad Babande da mu je Hadeja sanatan mu jigawa ta gabas jan zaki. A shekarar 2027 jigawa ta gabas maraba mu je sanata. Yau murna muke muna tattarar sirri kadangar kisan garkuwa Babande da zuciyarsa ba sharri shi kullum zatansa alkairi. Babande da na faɗa mu je zaki baya ta kama da alfahari. Uban kowa sanni mai gida ina zo gaban ka na san zaka ban kuɗin jari. Baya baka kuma yayo gori garkamu wandan karfe jan zaki. Masoyi sanata na gaskiya Muhammad Babande da wallaka su baya jinkiri da alkairi. Babande da jama'a suna fari ya zama dole na miƙa godiya na gwamnan mu dan moɗi mu je kari. Gwamnan mu a yanzu ga batun ƙari Allah ƙara arziki tare. Ina gai da uban marar uba mai uban ma ai kai kake riga. Ayya sanatan mu yau kai muka sa gaba jigawan mu gabas yau a rarraba sama wanda ya ganka baba yayi sa'a. Babande da garkuwa ni na gaida kai rimi a dangari masu rufan ƙasa ta sanatan jigawa ta gabas karka muje. Babande da garkuwa mu mun gaida kai rimi a dangari masu rufan ƙasa ga sanatan jigawa ta gabas karka muje. Allahu ne a farkon dukkanin batu ya rayu mi kai mana garkuwa. APC Ikon kana ga komi kalikin sarki kai ne ka ƙa'idin sun shamuwa. Babande Sulman rabbiyar da asan da mu sunan mu ko ina yayi yaduwa. APC Dan arzikin biyayye almustafa kaunar sake cire mu a damuwa. Babande Allah ka sanya wannan waka da zan ya burge har da mata na cikin gida. Babande da garkuwa mu mun gaida kai rimi a dangare masu rufan ƙasa ga sanatan jigawa ta gabas karka muje. Ayya ka sha gaban su gwarzo kuma jarumin sadauki sanatan da ba kamar sa cikin kasa. APC Ko sun kira ya so dora ka kan mataki in sun ka ganka dole su durkusa. Babande Suturar da rabbi yayi maka ce ba su so sun manta sai da kwai ake yin kyankyasa. APC Babande da katuwo duka sun durkusa sai dai a bar ilahu da iko nasa. Babande Aya kayan amala ba a batun auraki mata ka jura aiki na cikin gida. Babande da garkuwa mu mun gaida kai rimi a dangare masu rufan ƙasa ga sanatan jigawa ta gabas karka muje. Sama Babande da ya fito sanata za mu bi APC jigawa ta gabas APC jamuji. Babande Kai ne kan gaba duk inda ka je za mu bi APC dumbar duniya ka ce hadari sahibi. Babande Jagoran kwarai Muhammadu ne hadimi APC alkhairin gari mu ce fitila jarumi. Babande Na ji mutan jigawa kai suka wa azumi APC suna ta du'a'i gare ka yau ka zamo
gaba